miki tsoro saboda saurayinki ya shiga wani hali, ya shiga wata kungiya ta asiri saboda yana so ya asiri da ke. In kika duba nan ɗin shi akwai wata koda a nan ɗin shi, in kika bari ya ɗaga zai hura miki, yana hura miki kina su ma zai ɗauke ki tafi da ke kai ki ya yanka kanki. Saboda haka ga bindigan nan in kin gan shi ki harbe sa. To in ba ki yadda ba bari in kunna miki recording. Abokina a misali ƙungiyar nan ta shan jini, a misali yake gaya ma a ce ka ba da ƙaninka ko ka ba da Salma, wanne ne kake gani ya fi ma? Wanne ne kake gani ya fi ma sauki? Wallahi ka ban dariya. Ai ga wacce zan bayar nan da nan Salman samu kuɗi? Salma zan bayar saboda me zan ɗau jinin jikina in bayar. Kai ma ka san ba zai yi ba. Salma fa duk irin san da kake mata daman ya zama na Salma ita zan ba. Daga sai kake Allah ya jarabce ni da bala'in sanki. Yau rana ce da na zo in bayyana miki abin da yake cikin zuciyata da abin da duk duniya ba abin da kika fi so irin shi. Wato shine Alhamdulillah, Allah na gode ma. Wannan katon daman shi ana ni neman yarinyar nan, shi ya taka min burki. Kai, na gode Allah. Na gama munafurci, gashi munafurci ya cire. Baby. Baby. Hold on. Ke bai kamata ki mutu ba. Saboda script ɗina ba wani maganar mutu a cikin. Baby ban wannan nuna. Mu ya kamata fa ina fa Hussein Zan kore ka sai. to shikenan director, I'm sorry. Kawai na cameraman din nan yake ne. Ku je ku nemo min cameraman din nan dan Allah. Duk abin nan dan Allah. Hold. Ba mu kanin sin da Allah. Ni kaikayi nake ji. Mai so, san mai so, soyayya yake. Allah ina na ko ke zo ka cire malaji ke Musa. Ina ganin sai gobe za mu ci gaba da Allah. Sai yin gobe ne. Karfe shi da Allah. Allah mun gode kire gobe. Kin sani da kika fi burge ni wurin da kike kukan nan ya mai kyau sosai. kai kuwa a ce wani stars ya yi ciki kuma ai kaga abin dubawa ne. Gaskiya girma faɗi. Mai son wasu wani sai dai wuya ba riba. Soyayya mai nagarta. Ce in kashe shi ne kike ce min shi kike so ta aura? Baka da tantama, ni matar ka ce. Sai na kashe ta sabon rikici. Executive Producer YMS Family. Producer Shamsuddin Tahir Al-Aswad. Assistant Director Bashir Nabai. Sai na kashe ta sabon rikici. Story, screenplay and directed by Ibrahim Muhammad. Black Tiger. Sai na kashe ta sabon rikici. Bobo ya ka dawo. Idan uwarka zan je? Shakala. Kunne gashi na fitowa kaman wani mai? Ka je ka dauki madubi ka duba wa'innan fikan da ke baki. Ta ina za mu fara ni da kai. Ai ba muninsa zaki kalla ba. Fararen hannunsa ya kamata ki duba. Abin takaici ya gagara auruwa saboda tsagwaron tsabar muni. Ya za a yi a ɗauki yarinya kyakkyawa irin wannan a bani ta'ala. Kaga munin shi kuwa? Allah ya taimake na ta'ala. Da wa nake kama? Salman Khan. Allah. Kai fa in ka kalli surar ka babu. I love you so much. Na ta'ala Salman Khan. Shirin Hamza Talle Maifata. Duk mai ganin wani a banza shi ma banza ne. Wallahi ne. Idan ya ce ba haka ba, bambaran bankin busa hayakin ku, amma afa kalla ya hana. Sayarwa da yauci kwaya.
za ka iya gaya ya kamata mu haɗa kai ku saurari sakamako. He is smart, intelligent, gallant and brave. They call him Asmau. Don Ali, directed by Yusuf Khalid. Sadakallahu Lazim. Sorry. Yeah, Hamza. Lafiya lau. Wallahi yanzu nan nake kallon trailers ɗin fim ɗinka. Wallahi sai sun ga nake kallon trailers ɗin su. Sun yi kyau sun yi daɗi. Amma dai gaskiya ina fushi da kai. To ba ga shi ka kwashe Umar da Ausiya gaba ɗaya ka tafi da su Umar ba ni kuma ka kyale na a gida ne kaɗai. To shi kenan next year za ka kai ni? To Allah ya kai mu. Gaskiya farkon haɗuwannin da ke zuciyata ta so ta ɓoye sanki. Ko me yasa haka? Zan so ka bani amsa. Sanadiyan sanki yasa haka. Duk ɗa namijin da ya ganki dole ya furta miki kalaman so, ba wai ni Haidar kaɗai ba. Zancenka ko ku in ce kalamanka kullum suna tabbatar min da farin ciki a cikin zuciyata. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai kuma na san cewa kai na wani ne kaɗai ba tare da mutum. Gaskiya na ji daɗi. Alhamdulillah. Na yi farin ciki. Amma yanzu kin san me nake so? Na san gobe misalin karfe 4 ki shirya. Zan zo miki da ɗan uwana don ku gaisa kinan shi. A'a, to shi kenan Allah ya kai mu. Ka ce dai gobe zan haɗu da babban mai gidana. Insha Allah. Har yanzu na ji ɗan uwanka shiru. Allah dai isa lafiya. Yana zuwa insha Allah. Dan sai ta so daga kasuwa ya ce zai biya. Yana zuwa. Na ji dan uwana. Ya, gaban Allah. Ha, dan uwa. Ko ka santa ne? Bayan na santa bane. To ni ina nake zuwa ma balle har in ganta in santa. Basma ko? Ya gida ya mutane gida. Babban mai gida kenan. Basma ne sunan. Tabbas biki ƙarya ba. Babban mai gida nake. Kuma ni kaɗai ne wallahi. Babu wanda isa raban da ke a duniya.